to wani asibiti zan tafi mallam Mantau kai ba kudi ni ba kudi wani asibiti zan kai shi kuma an ga miki lokacin gandujan ana kashe kudi a asibiti ne ai a bayan yanzu aka je asibiti kai tararrade yanzu asibitin nan na Zoo Road kusa da gidan wankin hotel na asibitin yara mai girma gandujan ya saukakawa kowa da kowa na yara ne yanzu makocin mu Dahiru wannan yaro dan makocin mu ai ya kika ji kunya da sai ka kira goma bai ji ba ko to yanzu an je an wanke yanzu ras yake ji a asibitin aka mara aiki ai naga asibitin mai gida wannan asibiti ina zan shiga ina nake da kudin shiga wannan asibiti kaman a Turai wallahi tallahi kyauta yanzu likitocin su suke jiran yaran ki dauko mayafin ki maza ki dauko shi ki kai shi maza Allah ya kawo mana rahama eh kuma yanzu kin ga mai girma gwamna Ganduje ki ji yanzu gadojin sama wallahi tallahi kika ga yanda ake su ko Turai shiru ka ba kuka yake ya ji za ka kai shi asibiti ya dauka allura a'a su ba sa komai in kika kwalta yanda ake zubawa a gari yanzu fa ina ga ya miki yanzu ki duba dabba dabba fa ta san darajar kwalta a birnin Kano a zamanin Ganduje dabba za ta zo kan kwalta amma tsabar ta ga kwaltar ya mata ita tsaya cak a waje daya tana jin dadi balle masu a daidaita sahu balle mota balle masu kafa to yanzu zuwa gaba ma muna tunanin Allah ubangiji ya mana nisan kwana tunda mun san ta zarce ba mu kawa za a yi gaba daya Kano rafta za a yi mata Ganduje ya halarci mun yawa mu muna nan da Ganduje to Allah ubangiji ya ba da sa amin ya Allah kuma mun nan da Ganduje 100% wannan sako ne na musamman daga dan amanar gwamna engineer Aminu Aliyu commissioner for works and housing and education Zuma Farasaka.